Assalamu alaikum mai sauraro, barka da warhaka, kuma sannunmu da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Yau dai rana ce ta farin ciki ga dukkan ɗan ƙasa gabaki ɗaya, musamman ma ɗan arewa maso gabashin ƙasar nan. Mai sauraro ka biyo mu a sannu domin jin yadda wannan lamari ya kasance. Barkanmu da dawowa. A yayin da al'ummar arewa maso gabashin ƙasar nan da kuma yammacinta suka shiga halin ƙaƙa-ni-ƙayi, kama daga kidnapping, ta'addanci da kuma matsin rayuwa da dai sauransu, duk a sanadiyyar ɓarnar da ‘yan ta'adda ke yi. A yau dai nasara ta samu da kuma jin daɗi. Kana mai sauraro kada dai ka manta kana tare ne da wannan tashar tamu mai albarka mai suna Sarauniyar Kannywood TV. Kuma don Allah idan har kai baƙo ne a wannan tashar tamu mai albarka, ka dangwala mana subscribe haɗi da ƙararrawa domin samun zafafan shirye-shiryenmu da kuma labaranmu da zarar mun ɗaura. Bayan da al'ummar arewa maso gabas ɗin ƙasar nan ne suka gama da masifar Boko Haram, sai kuma masifa ta kidnapping ta ɓullo kai a arewa maso yammacin ƙasar nan, a ƙarƙashin ta'addancin wannan babban ɗan ta'adda wato Bello Turji. Duk a sanadiyyar shi ne wannan abin ke afkuwa, shi ne jagaba kuma shi ne jagora a kai, inda ake ta addu'ar Allah ya ba da nasarar cafke shi dangane da ɓarnar dukiya da ake da kuma ɓarnar rayukan al'umma, inda aka maida har al'umma ba a bakin komai ba. Mai sauraro kada dai ka manta da subscribe and like domin kasancewa tare da mu a koda yaushe da zarar mun saki zafafan shirye-shiryenmu. Dangane da haka ne muka ji ra'ayoyin mutane da dama ta ɓangaren da ya shafi mulkin ƙasar nan da kuma yanda abubuwan cikin ƙasar nan ke wakana. Mutane da dama sun bayyana mana ra'ayinsu, kama daga masu cewa laifi ne na sakacin gwamnati, da kuma masu cewa addu'a kawai za a koma yi Allah ya tabbatar mana da alkhairi da kuma ƙara mana zaman lafiya a ƙasa gabaki ɗaya, amin.